Yau ne ake bikin yaran su yan suna aure da kauna da wani. Na ce daga I love you Sai aure da angona a tare dan ko babu mare ma'awiya ke yi wa ma'awiya waka aure na so da kauna da daga I love you sai aure kauna ta fi so. DJ Anas salon kana burge ni. daga I love you sai aure kauna ta fi so. Yanzu ake biki na masoya Halima Sadi ta ce amarya ma'awiya ya zama ango aure da so da kauna daɗi ayyo daɗi. Komai idan na zo zan fara Allah nake kira sarkina. Yau da gobe sarki Allah kamar ni kar da in yau barna. Domin isar ma'aikina annabi shugaban ma'aikanna na. Taron da ban basira zan waƙar aure na kauna daɗi sai aure. Aure na so da kauna an ɗaura Halimatin sanya amarya. Ma'awiya ya zama ango yau dai mai ganin hakan yi garya. Ranar farin ciki ce yau yan gayya da so da kuyo baya. Auren da rana a gidan haka kun ga dole ne na karo kauɗi sai aure. Ma'awiya yau ya zamanto ango na Halima Sadi sai kallo. Halima ta hali duhu kowanne mai kyau cikin su ba lallo. Ka zanto mijinta ita matarka a cikin gidan
ga mutunta ma na daban na daban na daban na daban hasadan mahasadi da sai ya bar cikin jizara bara in kira in garma abban amarya masa take alhaji kabiru mazan gaya ga amsar da na tambaya na kware kake an ka ajeriya yau ranar auren yarka ce bisa da mai sunan maman amarya zan gaisar da ruwa ga girgijen da ke shayar da ruwa mata da ruwa uwar marayu har ma masu ruwa sun shaida su Allah ya kara girma ga rayuwa ina amire takin zuma kina da adan zaki a gida hamsa dole uwar naki ko zaki ya san sayaki to fito su kalle ki cikin su babu dan aiki hafsa mutuniyar kirki kin yi dan zuman aiki ran bikin biya ta ci zinki yar ka so ta aki kina ba su mamaki karuwan dare mai gama duniya mai ta adin ado kin biya hafsa ta sarauniya magiya ta kaso da yawa ido hafsa ta gari kuma hafsa ta mai zumarin gari tattabara yar alkawari hafsa ta ba ta alfahari DJ Anas salon kana fuske alkhairi shi ne kusurin ka hafsa ta ni na yarda da ke maman Aisha ya kike ne maman na fi kusar da gani maman Ramna kina sha'ani gidan Allah ya yarda da ke shin ina ummi da Sadiq dan baiwa Allah barik shaba wali shaba karin garma shaba wali shaba Kaduna zan koma shaba wali shaba aikin dare su gundama shaba wali shaba hajiya shaba wali ta zama yar uwa hajiya shaba wali ta zama yar uwa mun kai kisan koli ta zama yar uwa cikin masu dan kwali ta zama yar uwa shigar kina kyalli ta zama yar uwa da irin kuke fahari ta zama yar uwa kin tattara komai kin yi komai ta zama yar uwa jinjinar ki da godiya amma zaude shi ina woman leader ta Kaduna hajiya Maryam Abata kawar mama na amarya sai kuma ni har yanzu kan waka ai bikin nan na ne na ce na ne maman ango ke fito kema hajjaji Halima Halima a yau kam danki ya girma bikin sa muke na mijin fama shi ma Alhaji Hajji Abubakar Allah ya ji kan karfe rahama ta rai baka bai maɗiya ganzo ko maƙiya na ka sai sun zo Alhaji na yana Alhaji Shehu kafin